Ya sunanki? Kin iya karatu? A ba sa ki a makaranta ba kuma kika ce kin iya. Ya sunanki? Sunana Aisha. Wata makaranta kike? Abdullahi. Eh? Abdullahi bin Abbas. Shekarar ki nawa? Shekarar ki? Shekarar ki hudu. Ya sunanka? Na'imuwa? Na'imta. Ajinka nawa a makaranta? Auta. Shekarar ka nawa? Shekarar ka 5? Musulma shekarar ki nawa? 2. Ko ɗaya bata kai ba. Musulma shekarar ki nawa? Musulma kalle ni. Ki sani ne? Sunanka? Da ƙarfi. Ismailu Abubakar. Wace makaranta ake? Malam Muhammadu dan hai. Ko? Shekara ka nawa? Shekara ta 8. Shekara ka 8. Wace makaranta ake Gwari Road? LGA Gwari Road. Ya sunanki? Sunana wannan Abubakar. Wace makaranta? Wace makaranta? LGA Wa Islamiyya kuma fa? Malam Muhammadu Fatari. Shekara ki nawa? 12. Sunanka? Sunana Alhassan. Wace makaranta ake? Habu Mudallib. Habu Mudallib. Shekara ka nawa? Shekara ta 14. Ajin ka nawa a boko? Aji na 5. 5. Islamiyya kuma fa? Islamiyya Roda. Aji nawa yake? Aji nawa yake? Aji 2. Ma ismuki? Ismi Fatima Abubakar. Wace makaranta yake? Madara Safi Malam Muhammad dan ai makarin Islam. Wani boko kike? LGA? Bari. Kin yi firamarin ki a ina? A Bari ne. Yanzu JS fa? A Doka? JS nawa? JS 1B. Ya sunanka? Sunana Alamin. Alamin wane? Ibrahim. Shekara ke nawa? Shekara ta 14. Wace makaranta yake? Malam Adam. Boko kuma fa? LGA Gwari Road. Aji nawa ke a boko? Primary 6. 6. Aji nawa ke a Islamiyya? Aji 3. Ya sunanka? Imam? Shekara ka nawa? Shekara ka 1? 2? Wace makaranta yake? Gwari Road. Bai iya magana ba, gwari ne. Ya karfi ya sunanka? Abubakar. Wace makaranta yake? Gwari Road. Ajin ka nawa? 2. Shekara ka nawa? 8. A Islamiyya ajin ka nawa? A sunanki? Sunana Zainab Masu. Shekara ki nawa? Shekara ta 10. Wace boko kike? LGA Gwari Road Primary School. Ajin ki nawa boko? Primary 5. Islamiyya kuma fa? Aji. Aji 2. Na gita da kowa da kowa. Na gode, ina alfahari. Nan gaba sai ka newt. Ya sunanka? Baga. A wace makaranta yake? GSS Doka Board. JS nawa? JS1. Islamiyya kuma fa? Aji. Shekara ka nawa? Shekara ta 14. Sunanki? Sunana Rama Hawa. Shekara ki nawa? Shekara ta 12. Ke ya sunanki? Aisha. Shekara ki nawa? Shekara ta 10. Ke ya sunanki? Maryam Idris. Shekara ki nawa? 19. Shekara ki nawa? Ya sunanki? Maryam Muhammad. Shekara ki nawa? 13. Ya sunanki?
Saki Hassan. Shekara ki nawa? 19. Ya sunanki? Fatima. Shekara ki nawa? 15. Ya sunanka? Isa. Shekara ka nawa? 12. To ku tattaru ku haɗu guri ɗaya duka.